an isa wallahi ba ta sabuwa. Ko me yasa kike mun? Duk lokacin da na zo shi kadai sai ki tashi ki koma ka. Ko me yasa kike mun? Ni ba mijinki ne. Ke mata ta ce. Me yasa kike mun? Dakata malam. Ka biya ne? Ni mijinki ne fa. Ke mata ta ce. Aure muka yi fa da ke. Biyan ki zan dinga yi? Kwarai kuwa. To nawa zan dinga biyan ki? Nawa ne zan dinga biyan ki? Sai ka kimanta ka gani. Kimanta? Kimanta kamar yaya? Sai ki gaya min tunda ba aure daura mana aure aka yi da ke. Wani ki mun bayani. Ki gaya min abin da zan baki. In dai ba zan taka to gurin da kike ki tashi ki bani guri. To ki gaya min yadda kike so in miki. Daura mana aure in aka yi ni da kai. Amma ai sadakin da ka biya a gaban idan jama'a ne. Na riga na gaya maka ka biya ka kimanta ka ga abin da ya kamata ka biya. Sannan ka rinka zuwa shimfiɗa na. Yanzu ni kina nufin sai na dinga biyan ki tukunna? Ni shedan ne da kake mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shedan ai wannan masifa ce. Kin kusan abin da zaki jefa kanki a ciki. Daga na nemi haƙƙi na? Haƙƙin ki in biya sadakin ki a gidanku, ce mun haƙƙin ki. In biya sadakin ki sannan ce mun haƙƙi. Idan ka shirya biya na sai ka kimanta ka ga abin da ya dace ka rinka bani a hannu. Sannan ka rinka nufawa wuri. In ba haka ba kuwa na rinka zama a falo kenan kana kwana a cikin daki kai kadai.